Kuma na subscribe a YouTube channel mai suna Nishadi 24. Hai, gaskiya wani taɓa samun sholi mai ba da caji irin wannan ba. Ta ko ina ya dai ji kukan mata daga nan, in ji kukan maza daga nan, in ji kukan kifi daga nan, in ji kukan albasa daga nan, in ji kukan yalo daga nan, in ji murmushin tattasai daga nan. In ji dariyan kwaɗo daga nan. Wannan irin malalacin sholi ne lalla. Kai. Kanda wani kani ruguza ne sawilatul siwilani. Zumbuɗi. Walai. Ashe sangami ne. Sangama ce dan ubanka. Za ga ya sangami? Allah rufa wannan shi. Zumbuɗi.